Fama da matsalar sanyi. Sanyi ne yake damunka, sanyi ne yake damunki, sanyi mai sa ka ƙaiƙayin jiki, sanyi mai sa ki ƙaiƙayin jiki, sanyi mai zuba miki ƙurajen fuska da ƙurajen jiki, sanyi wanda ke riƙe miki gaɓoɓi, sanyi mai yawan sa miki susa da bushewar baki da ƙurajen baki. Ɗan uwa, 'yar uwa, ku nemi wannan abin da zan faɗa, ku haɗa, ku samu sauƙi, ku samu waraka da izinin Allah. Abu na farko da zan gaya muku shine ki nemi ganyen magarya, garin ganyen magarya ki zuba shi a ruwa da gishiri, kina shafe jikinki in kina fama da ƙaiƙayin jiki. Abu na uku, ki nemi dakakkiyar garin citta, ka nemi dakakkiyar garin citta, ka nemi garin kanumfari, ka nemi garin tafarnuwa, ka kwaɓa da zuma kana lakata kana sha. Ki kwaɓa da zuma kina lakata kina sha. In Allah ya yadda za ka samu sauƙi daga wa'innan matsalolin da kake fama da su na sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki, ƙaiƙayin matsi da izinin Allah. Ku 'yan uwa sharing ɗin bidiyon domin al'umma su gani su amfana. Don neman ƙarin bayani ko tambaya 08067989338.